yanzu ba a gano abin da ya janyo yoyon gas din ba. 'Yan sanda suna nan suna gudanar da bincike a masana'antar gas din. Gwamnati ta sanar cewa za ta biya diyar dalar Singapore 10,000 ga duk wanda wannan ibtila'i ya shafa. Wato farashin rayuwa shine rufi 500,000? Wannan kuɗin ko isa wajen mai da su gida ba zai yi ba. Kai co, ni na sama musu aikin ma. Jozan, ai kai kai ne da kyakkyawan niyya. Wa ya san haka zai faru? Matasa fa, har 11 dare da rana suke aiki don su tura wa iyalansu a gida. To wa zai iya ganin hadari kan ya faru? Mu ma wani arziki muka yi. Suna can asibiti ko kuma mutuware. Yadda aka yi ma ba su ci abinci ba. Mu je. Babu, na yi girki a gida. Ku je ku rarraba abincin. To kawu. Mu je. Tsaya nan. Me yasa kuma za mu tsaya a nan? Minti ɗaya. Kai. Danwa, duk sun kai gawawakin zuwa mutuware. Shi wannan amma me yasa aka bar shi anan? Kayya, wannan aikaran gidan da ke sama ne. Ba wuce sa'a guda ba, lafiya lau na ganshi. Sa'a guda kace? Kenan ba fashewar gas din ya mutu ba? Yanzu nan ya mutu. Aiki ya riga ya sha min kai ne. Sai yanzu kawai na ganshi a mace. Kaga, lokaci tafiya yake fa, mu je. Ina zuwa. Kai, me kake yi ne wai? Babu, zare hancin transformer. Me yasa? Kai dai kai abin da na ce. Babu, kalli wannan fentin. Wannan abin ba tsautsayi ba ne. Da nufi aka sa gas ɗin nan yoyo. Me ya alaƙar wannan fenti da yoyon gas ɗin? An gauraye fentin da wani ƙarfin sinadarin ci jiki. A wannan unguwar tamu duk mutanen Joseph ne ke zanen fenti. Ba mai iya taɓa wani bango a nan sai da izinin shi. Ina za mu iya samun shi? Joseph. Kai! Hey, Tekena, hello! Hello! Kalli gaban kaman. Kai, me haka? Kai Joseph, haƙuri na fa ya ƙare. Na san kai ne kai wannan aiki. Kawai ka gaya min me yasa. Gaya min. Kada ka rikin dan Allah. Ni mashayin ganye ne. Zan iya mutuwa. Ai kai ka sani. Inda aka yi min biya mai kyau to ni bana wata tambaya. Wani mutum ne ya yi min magana ta WhatsApp. Ni ko sunan shi ma ban sani ba. Ya yi alƙawarin zai biya ni 10,000. Shi ne abin da ya sa ni. Me ya ce maka? Cewa yana shafa fenti a jikin wani gini. Ni kuma na shafa. Shi kenan fa. Gaya min gaskiya. Dan Allah. San gaya maka. Ka daina duka na. Ya san na zuba wani sinadarin muriatic acid a cikin fentin nawa. Na rantse ban san zai ci bututun gas ba. Har ma hakan ya haifar da fashewar gini, wallahi ban sani Ta ba. wace hanya ya biya ka kuɗin? Jerin sunaye ya bani na wasu abubuwa da zan siya a unguwarmu. Bayan na siya na kai sai ga kuɗi a mazubin shara kamar yadda ya alƙawari. Shine na ɗauka na gudu. Ba ni jadawalin. Ba ni na ce. Waye ya baka kuɗin? Mun samu kira daga sashi na hudu yanzu mun tura jami'i. Ya sunan shi? Jozan, Yalla bai. yi zamanka. Ina gaba wani abin da kuma ya sani. Amma kamar yadda aka saba ka yi kyakkyawan bincike. Yalla bai. Ya san daidai wajen da awo na buta